Yawwa, alhamdulillah. To mai gida Allah ya tsare. Amin A amin. da lafiya. Amin amin Allah ya sai tsare na mu. dawo. Amin Mai amin. gida maganar lahiya. Na ji shiru. Kai, wallahi gara ma da kika faɗa mun. Bari na kirawo Bilal. Ka mun wannan ɗin. Ai ni din na manta wallahi akai ku fa mata da nama kamar kuraye kuke. Za a yi abu na shekara. Hello Bilal. Yawwa da Allah kun taho ma kenan. To da Allah da Annabi ina so. A'a haba da Allah ka tsaya mana nema bayani. Ka bari sai dare ya tsala. Sawu ya ɗauke. Babu wanda zai ga kun shigo da wannan sanda ragon nan sai ku shigo da shi. Kuma ka san me nake so? Da so nake ma ba gidana za ku kashi ba. Ina wannan kangon nawa na can wajen gari na hanyar Ring Road. Shi nake so da Allah a je nan a killace shi da Allah. Kar ka sake ka shiga da shi da rana. Yawwa saboda ba na so kowa ma ya san zallayyan nan. Yawwa abu ne nake so na yi ni kadai. Yawwa. Haba mai gida. Yawwa da Allah sannan kuma ina so na gaya miki. Da Allah a danginku kake gaya musu zallayya. Shi yasa ma na ki bari mana in gama sharaɗa miki gaya mun. Iya gaya mun. Daga fa abin da ka ba wani fa shine fa naka fa. Kar ka manta fa malamai fa suna mana wa'azi fa akan cewa fa idan kai lahiya ma fa raba ki ciki biyu fa za ka yi ba. Ɗaya ka bada ta sadaka fa ɗaya ka kawo shi gida fa wanda ka ba wani ai shine. Wanda ka ba wani ai shine. A'a ba fa zancen umma bane magana ce fa ta Allah. Magana ce fa ta gaskiya. A'a umma kin gama in tashi? A'a ba haka bane. To ina nan akan bakata. Layya dai zan yi amma ba wanda zai san nayi. Dan haka ma na ce a kai shi kango, jinin ma na ce a haƙa rami a binne jinin. Soyawan ma sai dare ya tsala za a soya dan duk wanda ma ya ji ƙanshi ke ƙanshi wani ya zo wucewa ya ji Allah isa ban yafe ba. Layya ce zan yi dan karan kaina zan yi ba dan wani ba. Yawwa. Magana ce ta Allah da manzansa. Allah ya ce idan kai wannan lahiyan ya kamata ka raba shi ciki biyu ne. Ɗaya ka sadakar da shi, ɗaya kuma ka ci, shi ne rabonka, amma kuma na ga mai gida. To, Allah dai ya baka haƙuri. Na ci da daidai yadda kake an yi maganan Allah. Kuma sai na ji gaba ɗaya na yi asuba. Wallahi Allah sai na ji gaba ɗaya na yi asuba. To, gaskiya kuma haka ne wallahi. Ita layya ni ma na ji da dannewa zan. Ni ma na ji malamai ana cewa in za ka yi layya. Ka yi da zuciya ɗaya da zuciyar da ka yi da ita Allah zai karɓa kuma layya ana son kai sadaka sosai ma shi ne na kafa to in Allah ya da ai abin da ka ba wani shi ne bari ma na je na gaya mai ai kamata yi ma sai tsakar rana in jama'a suna nan za a shigo da sanin nan kuma in Allah ya da zan sa a raba shi biyu a sadaukar da rabi kuma in kawo miki ke ma kin ga kika cikin dan taso ba a dan tada kuma